Turƙashi. Ana zargin cewar wasu sabbin 'yan matan masana'antar Kannywood suna neman an shirya gamar masana'antar Kannywood din daga tsofaffin matan da suka daɗe a cikin masana'antar Kannywood din, duba da yanda suka shigo da farin jini da kuma tashi. 'Yan matan dai su guda 6 ne, kuma kowace a cikinsu ta shigo da irin salonta na ɗaukar hankalin masu kallo. To masu sauraron mu, kafin dai mu tsunduma a cikin wannan shirin namu, sai ku dangwala muna subscribe domin ci gaba da kasancewa da mu a kowane lokaci.